Yau za mu gwada muku yadda za ku ƙirƙiri NFT kuma ku kai shi a kasuwa, ku sanya shi a kasuwa, ku listing ɗin shi, ku saida shi da kuɗaɗe masu tsada. Da farko za mu je mu cikin Google Play Store, za mu ɗauko application mai suna Paint. Google Play Store, za mu ɗauko application sai ka zo nan gurin searching ɗin nan. Sai ka zo nan gurin search, sai ka taɓa Paint. Sai ka rubuta Paint, yawa already gashi na ma yi searching shi. F-A-I-N-N-T, Paint. Sai ka taɓa kan shi. Ni already na riga na yi downloading ɗin shi, yanzu sai dai kawai shiga Open. Da ka shiga Open za ka ga ya baka waɗannan abubuwan. Ga hotuna nan kala-kala na fenti, sai kalar da ka gani. Za ka jawo ƙasa ka gan su nan gaba ɗaya, dukkaninsu na fenti ne. Even ma hoton ka ma kana iya ɗaukar shi ka mai da shi fenti. Kana iya ɗaukar hoton akuya, dabba, haka kare da sauransu ka mai da shi fenti haka, ka mashi fenti, ka kai shi kasuwa, ka yi listing ɗin shi a NFT ka saida shi. Yawwa. Da farko za ku ga wasu layuka ga su nan guda uku nan wurin, sai ku taɓa kansu. Sai ku zo nan ƙasa. Bakin inda kuka ga wannan categories ɗin nan, to duk wanda kuka zaɓa daidai ne. Zai muku abin da kuke so, sai dai kuma a cikinsu akwai waɗanda suke na kuɗi ne, ba na kyauta ba ne. Bari mu shiga gwada muku ire-irensu. Yawwa. Kun ga misali duk hoton da kuka gani da irin wannan abun, mai wannan hoton Ethereum ɗin nan, to gaskiya in ku shige shi sai dai kun biya sannan ku samu damar yin amfani da shi. Kun ga abin da suke nuna muku. Amma muka zo free wanda bai da hoton abin ga, kaga kamar wannan, idan za mu shige shi ba sai an biya ba, free ne. Yawwa. Sai ku zo nan wurin inda aka sa medium ɗin nan ga kibiya nan ta yi ƙasa. Ko kuma yawwa sai ku shiga wurin medium ɗin sai ku taɓa wannan, ku taɓa wurin HD ɗin nan. Yadda hoton ku zai zo very quality. Sai ku taɓa nan wurin kuke ganin alamun hoto ɗin nan, sai ku taɓa shi. Sai ku zo in za ku bi ta Google ne ku ɗauko, ko kuma ta kyamara, ko kuma ta hoto, sai ku zaɓa. Misali kamar ni in shiga cikin hotuna, dan ina da su sai in zaɓi wanda nake so. Yawwa. Ga wani hoton yaro nan. Idan ka taɓa hoton da kake so sai ka zo nan sama ga wani nan inda aka sa good, sai ka taɓa kan good ɗin nan. To kun ga shi nan yana processing. Sai kun ɗan jira ya gama processing, zai muku fentin abin da kuke buƙata. Yawwa. To kamar yadda na gwada muku kun ga hoton yaron yadda ya koma. Bayan ka gama abin gyara hotonka ya tsaya maka daidai kake so, sai ka zo nan daidai nan wurin makin ɗin nan, sai ka taɓa kan shi. Zai sake yin wani processing ɗin na ɗan lokaci kaɗan. Da ya gama kuma shi ke nan, sai ka taɓa saving. Yawwa. To kun ga yanzu ya gama. Sai ka taɓa nan wurin good ɗin nan domin ka yi saving ɗin shi. Ga nan inda aka rubuta save. Nan wurin da aka rubuta save ɗin nan sai ka taɓa shi. Yawwa shi ke nan ka yi saving ɗin hotonka. Sai a koma waje. Sorry. Shi ke nan ka gama mai da hotonka NFT. To kamar dai yadda na muku bayani ne, kowane hoto in ka zaɓe shi zai iya canzawa ya koma da kalar da kuke so. Ga nan NFT kala-kala, sai kalar gidan da ka shiga ka zaɓa. Amma ku tuna wannan mai Ethereum ɗin nan in ku shige shi sai kun biya. Yanzu ka ga kamar wannan wurin kyan wannan sai mu shige shi mu gani. Za ku ga hoton can da na yi saving daban kuma hoton yaron kuma ya canza zuwa wani kala daban. Saboda abubuwan daban-daban ne, so 'yan ga kamar free ne haka ba sai kun biya ba. Kun ga yadda hoton ya kasance.
haka nan za ku shiga ku kama caccanza duka hoto da kuke so a cikin sauƙi ba tare da ka biya ko sisi ba. Ba a buƙatar nairarka a wurin haɗa NFT a sauwaƙe ko kuma sai ka kashe wasu kuɗaɗe. A'a, nan a kyauta ne za ka yi shi. Mun sake canja wasu wuraren daban wanda ina sake gwaggwada muku ne saboda ku fahimci yadda abun yake da kyau da kyau. Yadda duk inda ka shiga duka abubuwan dai guda ne. In kun yi downloading ɗin application ɗin zai ba ku duk kalar abin da kuke so. In kun ga yadda hoton yaron ya kasance kuma a nan wurin. Shi ma in kuna son ku ajiye shi sai ku sake zuwa nan wurin inda na ce muku wurin good ɗin nan sai ku taɓa wurin good ɗin. Zai yi processing a ƙanƙanin lokaci. To ya gama sai ku taɓa nan wurin good ɗin nan ku sake taɓa shi. Sai ku taɓa save. Yauwa shi kenan kun ajiye shi a kan cikin hotunan ku. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Dan Allah kar ku manta sabon zuwa a cikin wannan channel ɗin ya danna mana alamar like, ya kuma taɓa mana subscribe, ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyoyinmu daga zarar mun ɗaura. Mun gode. Allah taimake mu.